ita rayuwar duniya yar kaɗan ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Tirmidhi rahimahullah yake cewa ma ana fi dunya illa karakibin qad istadalla tahta shajara thumma raha fatarakaha. Ni a duniya ba kuma bane, rayuwar duniya kamar mutum ne yana tafiya a jeji sai ya ji ya gaji akan dabbarsa, sai ya sauka gindin bishiya sai ya dan huta, da ya dan huta da rana sai ya koma kan dabban ya wuce. Dan hutu gindin bishiya da matafi yake a jeji shine kwatankwacin rayuwar duniya gabaki ɗayanta. Duk duniya gaba ɗaya shine kwatankwacin hutu da wanda ya gaji a gindin bishiya ya wuce. Me yasa za ta yaudare mu? Mutuwa fa practical ne yanzu, ba theory bane. Babu bukatan aya ko hadisi, kai ka san ko makwabcinka ya rasu ko wanka ko kaninka ko kawunka ko babbanka ko mahaifi ko mahaifiya ko kakannu. Babu wanda zai ce ga babansa, ina kakanka gashi, kakan babanka gashi, kakan kakanka gashi, kakanka. Akwai wanda ke da wannan? Ashe kenan tabbas ce ita. Ba bukatan aya ko hadisi ta taba gidanku, ta taba zuriyarku. Babu wanda ba ta musu ba. Shi yasa Qur'ani ya zo bai ce maka wallahi zaka mutu. Saboda wannan ba bukatar rantsuwa, saboda idan ka ma ya gani. Idan karfi na hana mutuwa, akwai wanda ya fi ka karfi ya tafi. Idan tsoron Allah na hana mutuwa, ina manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam ya kowa zuwa ga Allah. Idan karfin mulki na hana mutuwa, ina Fir'auna da yake da soja alf wa mi'atai alf. Idan yana bacci a gida, personal security sa mutum miliyan 1.200 ne. Miliyan 1.200 ke gadin gidansa idan yana bacci. Wannan gate ɗinsa kenan da suke gadi a dare yana bacci after working hours. Mutum miliyan 1.200 ya koma zuwa ga Allah. Idan dukiya na hana mutuwa, ina Karuna da shi bankin ma nasa ne. Dukiya bai san karshen da ba ya koma zuwa ga Allah. So shi yasa bin Allah bai hana mutuwa, sabon Allah bai hanawa. Ajali ne idan yi dole a tafi. Amma abun shine bayan fa mutuwar akwai wata rayuwa a lahira. To kuma wacce rayuwa ita ce tabbas, wannan ba tabbas bane. Don wannan tana da ƙarshe. Yanzu mai iya yiwa ne a masallacin akwai da ba za a yi magariba da shi ba. A shi kenan tabbas duniya babu tabbas a cikinta. In dai ba za a yi magariba da wani ba. Kuma kowa a cikinmu ya amince anytime da iya barin duniya. Saboda babu wanda ba ta wasa mutuwar fuju'a ba. Ka rabu da mutum ko ka yi magana da shi ko kwanaki kaɗan kawai ka ga ya rasu. Ka shiga social media ka ga Facebook page ɗinsa yana nan, sai ta'aziyya ake shi kenan kuma ya tafi. Ba kuma yadda za a iya dawo. Kuma tun da ake tafiyar nan babu fa wanda ya je lahira ya bugo waya. Wannan mu rika tuna wannan, duk waɗanda suke sanannu a wajen kimiyya babu wanda ya je lahira ya yi phone call ya kira iyalansa aka ce fa ya tafi amma ya samu ya yi waya. Duk waɗanda suke masana kimiyya a duniya da suka kera na'urori sun je, babu wanda ya email har yau, babu wanda ya text message har yau, babu wani wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo har yanzu kowa ya ji shiru kamar an shuka dusa. Kai ka san akwai magana a wurin. Tun da ake tafiya babu phone call, babu text message, ko miss call ba a yi ba, ba a taɓa yi ba. Kuma kai in ka ga miss call ɗin mace ce ka san ba shi ya bugo ba. Kuma babu wanda ya je can koda da barbaru ya samu koda internet ɗin airport ɗin lahira ya maka email ba a samu ba har yanzu. Tun da ake tafiya shiru babu wanda ya sako, ai maganar babba ce. A nan kare aka tsaya ishe mu wa'azi. Kuma tun ba a haife mu ba ake tafiya, tun muna ƙanana ake tafiya, har muka yi wayo ake tafiya, kuma har a yanzu ba mu samu wanda ya je can ya bamu labarin me ke faruwa ba. Kuma tafiya ake yi. Jama'a wannan bai sai ta da hankalinmu ba? Mafitar ɗaya ne fa kawai shine mu bi Allah, in muka bi shi mun yi nasarar tafiya. Amma duk inda akwai wasa a wurin, da an samu wani gogaggen injiniya ko hardware injiniya ko software injiniya da zai je can ko da barbaru ya yi email ko ya yi text message ko ma ya bugo waya a ce wallahi ya tafi lahira ma ya yi waya, da sai an samu wanda zai je can ya yi dabara. Amma fa har yanzu babu wanda yi. Kuma duk wanda suka kera technology da farko suna can, amma babu wanda yi. Wanda yake gaya mana fa lalle a can nan akwai magana. Ingancin rayuwar can shine yaya muka bautawa Allah a duniya. Kawai bautar mu wannan a duniyan nan anan ake gina lahira. Yaya muka rayu a duniya, waɗanne irin ayyuka muka yi a duniya, wannan shine dai saving din mu a lahira insha Allah ta'ala. But as long as ba mu duba duniyar mu ba za mu je lahira mu shirya ba. A nan duniya ake shiryawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon shirya.